لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Wato ganin wannan bidiyon ba ƙaramin tayar min da hankali yayi ba, ya girgiza zuciyata, ya ƙara min tsoron Allah da taƙawa. Ba ƙaramar ƙuruciyar kirki za ka yi ba da Allah zai baka irin wannan datijar ba. Wannan datija ba kowa yake samun irin ta ba wallahi, sai ɗaiɗai daga cikin bayi waɗanda Allah ya zaɓa ya ba wa wannan baiwa da daraja. Ubangiji Allah kai mana irin wannan daraja. Kun san abin da ya tayar min da hankali ya imauta ni ya girgiza ni shine yadda matasanmu yau suka ɗauki rayuwa. Za ka ga matashi, cikakken matashi, madakin ƙato, madakin gardi, da cikakkiyar lafiyarsa, yana ji za a kira sallah. Abokansa su tashi su tafi yin wannan sallah, su je su yi sallar su dawo yana zaune, bai je ya yi wannan sallah ba. A zo a ci gaba da hira da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau shine irin rayuwar da matasanmu suka tsinci kansu. Ka tambayi kanka don girman Allah, so nawa ne kana tsaka da yin ciniki kai da kwastoman ka ji an kira sallah ka haƙura da wannan cinikin ka tafi masallaci don ka bauta wa Allah. Ka tambayi kanka, mu tambayi kanmu, so nawa muka yi haka? Mu ƙara tambayar kanmu, so nawa ne muna ji muna gani jam'i yake wuce mu, ba dan ba mu da lafiya ba, ba dan ba mu da ƙarfin zuwa mu aiwatar da wannan jam'i ba. La ilaha illallah. Za ka iya tuna so nawa ne ka bar sallah ta wuce ka da ganganci da gangan kuma ka ƙi karama. Ubangiji Allah ka kyautata ƙarshen mu. Ubangiji Allah kai mana mai kyau a duniya, Allah kai mana mai kyau a lahira. Allah ka hana mu jin kunyar duniya da ta lahira. Allah ka hana mu taɗewa duniya da ta lahira. Duk mai so ya shiga ciki ya ce amin, dan girman Allah ya taya ni yaɗa wannan bidiyo. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.